Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan gida mai ɗimbin tarihi na albarka. Kamar yadda na ce, za mu ci gaba da haɗa text animation namu wanda muke yi. Bayan ka riga da ko kin riga da kin shiga Legend app kin haɗa hotuna masu rubutu. So a inda ake haɗa su shine a cikin InShot. Ga InShot na wayana yanzu, za na shiga kenan domin mu haɗa sauran hotunan. Ga shi nan ya bani dama guda uku: video, photo, collage. So abin da za mu yi a nan wurin nan, sai mu danna wurin video. Idan muka danna wurin video, sai mu zaɓa new, mu danna inda aka rubuta new ga yanan da green. To sai mu duba bidiyon da muka riga animation inda muka riga da muka haɗa a cikin Legend app. Tunda kun ga mun haɗa su da dama a ciki. So sai ka zo ka duba waɗanda ka haɗa, sai ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Misali ga wanda na fara ɗauka nan, wannan shine na haɗa. So shi zan fara ɗauka farko, na danna shi. So sa'an nan in ƙara duba wanne ne na ɗauka na biyu, sai shi ma na danna shi. Misali ga na biyun nan ko? Masha Allahu, sai shi ma na yi makin nasa. Sai in danna wannan maki mai alaman good ga shi nan. So na danna kenan. Kun ga gashi nan ya bani dama daban-daban. Zan danna play domin ya fara, sai mu ga yanda yayi. Kun gani? Assalamu alaikum jama'an gidan nan. To kun gani? Kuna buƙatar gidanku ta yi kyau kamar haka? So masha Allahu. Sai muyi post. Tunda nan na ce bayan ka riga da ka rubuta wannan gidanku ta yi kyau kamar haka, to hakan sai ka ɗauko hotuna daga cikin wayanka. Idan ka ɗauko hotuna a cikin wayarka, sai ka ƙara shi a ciki. Ma'ana, na'am, sai ka danna nan wurin nan da yake da alaman sticker. Idan aka danna wurin nan mai alaman sticker, domin ya bamu dama mu zaɓi hoton da muke so mu yi kwatance da shi. Ga inda za a sake dannawa bayan an danna wuri mai alaman sticker, sai a danna wannan. Idan aka danna, kun ga ta riga da ta kawo mu cikin gallery na wayana. Sai in duba hotuna masu kyawu kamar waɗannan dai da na tura muku da shi a cikin group. Sai na zaɓa guda ko kuma guda uku hakan nan. Sai in yi selecting. Kun ga na yi selecting ɗin wannan, ya nuna min kenan. Na'am, bayan ka yi haka, sai ga wata wuri nan mai alama ja hakan nan, sai ka danna wurin. Idan ka danna wurin, ga shi nan ya ba da blank video ko hoto. Sai ka zaɓa video or hoto. Idan ka zaɓa wurin, sai ka ɗauko sauran hotunan da suke cikin wayanka da kake da buƙata ka yi bayani akan bidiyon da kake haɗawa. So na ɗauka hoton gida mai kama haka, sai na yi makin nasa. Sannan ƙara ɗaukan wata gida, ga wata nan hakan nan ita ma, sai in yi ticking nasu. Idan na yi ticking nasu, ina da buƙatar ƙara wannan ne, sai na ƙara. So hakan nan dai zan ta zaɓan hotunan da nake da buƙata in yi aiki da su. Tunda misali na ce, don a bidiyon na ce kana da buƙatan gidanka ta yi kyau kamar haka, yawwa. To hakan shine nake ɗauko misalin hotuna yanayin da gida za ta yi kyawu. To bayan ka gama zaɓan abin da kake so, sai ka danna wannan alaman makin ɗin nan da take nan haka. Idan ka danna alaman makin ɗin, za ta shigo da mu ciki. To kun ga kamar yadda ta shigo da mu hakan nan. Idan kana son ka tabbatar da hotunan da ka ɗora yayi, sai ka zuƙo wannan ka dawo da shi baya, sai ka yi playing. Kun ga yadda muka yi play. Assalamu alaikum jama'an gidan nan. Kuna da buƙatar
gidanku ta yi kyau kamar haka, kun ga hakan kenan, kun ga hotunan sun fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Kun gani? Haka za su ta fitowa ɗaya bayan ɗaya. Haka. So wannan shi ne, kada in cika ɓata muku lokaci da tsawon data, bara na tsaida bidiyon daga nan, sa'annan in sake ɗaura wata bidiyo ɗin.